assalamu alaikum. A wannan sako ne zuwa ga shugabannin PDP gaba ɗaya jam'iyya na ƙasa, PDP gaba ɗaya jam'iyya na ƙasa. Wanda da kuke ganin shi sunan shi Umar, kuma an fi sanin shi da King Indara. Shi mutumi ne na mutane. Abin da yasa na ɗauko watan sai nake so zan magana akan shi. Na farko, shugabannin PDP kun ce wannan tafiyar da za a yi, wannan karan za a tafi da matasa. Kun ce mu fito, kuma mun fito. Kuma fito da muka yi mun fito tsakaninmu da Allah, ba cuta kuma ba yaudara. Abin da yasa na ɗauko watan Umar Indara yana ɗaya daga cikin wanda a arewa yana da mutane. Na farko yana da mutane a duk wani gari da kuka sani a nodan Najeriya, a ko a kudanci ne, yana da ɗumbin masoya. Kuma wannan takarar da yake, wannan kujerar da yake nema na Northwest, irin wa'annan ya kamata a nema a basu, saboda mene ya cancanci a bashi wannan kujerar. So mu dai gaskiya muna nan za mu kasa mu tsare, mu kuma sa ido mu gani a yi adalci. Domin idan ba a yi adalci ba, so fa mutane fa za su iya darewa, ba zan ɓoye muku ba, domin kowa ya kasa ya tsare a ga waye za a ba wannan kujerar. Domin idan aka ɗauki wani ƙato aka bashi wanda kawai zai je zauna ne, ba zai yi komai ba abin da zai yi, ba zai taimaki matasa ba zai yi matasa wani hoɓɓasa ba. Yanzu bari in bada misali, King Indara ya fito, ni ma na fito, wani ya fito, yana ɗaya daga cikin wanda ma ya ƙara wa matasa ƙaini su fito akan cewa su fito su ma su shiga cikin harkar siyasa. Saboda mene an ce yara manyan gobe. To in dai a misali yanzu mu ba a jawo mu a jiki ba, an samu a cikin wannan harka ba, so su waye gobe za su yi. Tsofaffi dai in tsoye tsufa ba zai iya ba. Harka ce ake so ka fito ka shiga cikin mutane, ka kuma ka shiga cikin mutane ba ka karbi ta ina. Akwai wanda ma suna tafiya suna faduwa ne. So dan Allah dan Annabi jam'iyyar APC PDP ku tsaya ku aiki ayi zaɓe na tsakani da Allah. Domin na farko Umar Indara yana da mutane, kuma na tabbata idan aka zaɓe shi aka ce yau ya zama na leader na Northwest, wallahi zai kawo canjin da ku karan kanku PDP sai kun yi alfahari. Kuma na tabbata mutanen da zai ƙara kawo a cikin tafiyar PDP suna da yawa. So kama bari wannan, kaku bari wannan don wannan garabasa ce, wallahi garabasa ce. Na farko dai kowa ya san, na san da dama mutane sun san shi, sun san Umar Indara. To ni dai na yi wannan tunanin ne, kuma na tabbata tunani na da ne, in Allah ya so yarda tunani ne mai kyau, ya cancanci a bashi. Saboda misali in dai ba to waye za a dauka ba, wane ne za a dauka? Na san cewa da dama a da tafiyar da ake da kawai ana yin tafiyar ubangida ne. To kuma ku kuka faɗa ku ce an aji wannan tafiyar, za ku duba cancanta waye cancanci a dauko shi a bashi. So za mu kasa mu tsare mu gani. Yawa idan ba a yi adalci ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, muna nan mun kasa mu tsare, wallahi kowa zai dare. Kowa zai dare, zai dauka za a ce za a koma gidan jiya. So mu a'a, muna so a yi tafiya tsakani da Allah, kowa ya ji daɗi, a yi zaɓe na cancanta. Yau ba wai kawai haka ɗauko wani kato a ɗora shi ba, kawai a ce wai kai ka zama leader na West North. A'a, mu ba haka muke so ba. Muna so a yi zaɓe na tsakani da Allah, wanda mutane suke so a ɗauke shi a sa shi. Yau idan kuma mutum ya ba daidai ba ma za a iya cire mutum. Wallahi shi yasa tura suke burge ni. Idan mutum ya zo ya ba daidai ba, za a cire shi. Kana yin ba daidai ba, wallahi cire ka za a yi. Amma ban da mu, so mu ya kamata tunda an ce siyasa, siyasa rigar yanci. Siyasa sai dan siyasa kai. To ku tsaya zan muku shafta ga wani labari zan baku. Wata rana wai mun hada party, mun gayyato har masu party, sai na ji muryar mai kati na, wai ga in kira mai kati, sai na ga wani mai yin aski, na je shagon dan ne aski, na ce da shi kai ya sunan ka, yace da shi sunan shi Allura, sannan shine ai Zakariya dan banza mai cutai. Tun daga nan shi ina cin dawa, ji ko idan ko yayi adawa, kai ku tsaya ga san farna shi in ka kalle. So jama'a wannan frisan ne, nagode, sai an jima.